Jama'a barka da wannan lokaci. A yau insha Allah na zo muku da wata muhimmiyar sanarwa. Sanarwa kuma ita ce akan wata samina wadda Pi Network Arewa suka shirya. Wannan seminar dai za a yi ta da misalin karfe 9:30 na safiyar yau Talata. Kuma za a yi wannan seminar ne a manhajar Telegram. Za a je muku link na Telegram din domin ku bi kuma ku yi joining don ku amfana da abubuwan da za a tattauna. Daga cikin abubuwan da za a tattauna a cikin wannan seminar sun hada da shin menene shi karan kanshi Pi Network, sa'annan me alakar shi da cryptocurrency, sa'annan za a tattauna akan wasu maudu'ai wanda suka shafi KYC da matsalolin da yake kawowa da kuma da matsalolin da wasu ka fuskanta wajen KYC da kuma fayyace bayani akan shin waɗanda ba su yi KYC ba meye makomar su zuwa yanzu. Da dai abubuwa da dama waɗanda za a tattauna a cikin wannan seminar. Haka ma waɗanda za su yi gabatarwa ko kuma ce waɗanda za su gabatar da seminar a lokacin wannan seminar sun haɗa da Suleiman M. Sani da kuma Abdulrahman Sani da Lagashi, kazalika da Salisu Mustapha wanda aka fi sani da Cashless. Dukkaninsu dai gwargwado za a ce masana ne akan harkar Pi Network, kuma su ma kansu suna cikin mining din Pi Network. So yana da matukar muhimmanci idan da lokaci da dama mutum ya bi wannan link din zuwa a jima karfe 9:30 na dare domin ya saurari wannan seminar. Zai karu insha Allah. Kila ma yana da wata tambayar da zai za a bara dama a yi tambayoyi duk abin da ya shige ma duhu ko kuma wani ƙarin bayan da kake so kana iya mika tambayar ka, kuma insha Allah za su baka amsa. Abin da muke roƙo anan shine muna fatar Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Allah ya tabbatar da wannan al'amari. Abin da muke fata kenan. Nagode. Idan shine wannan karo na farko da ka shigo wannan channel namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe ko kuma kai liking ko kuma comment. Wannan shi zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na ci gaba da kawo muku update akan Pi Network da cryptocurrency da ma forex market. Mun gode.